Yaya, kana ganin baba zai iya cutar da mama? Mista kika ci haka. Sau da kina ganin kaka ce shi ne sanadiyar shi lafiyar mamu. Na ga babanmu ya ɗaura hannun shi akan fuskan mamanmu. Na faɗa mai baya so ya ga mamanmu ne, ya ce min a'a. Mista kai tunanin haka. Dama tun da kaka baya son mu kuma baya son baban da mamanmu. Mr. Uncle John. Huh? Yes. Yeah. Please, can you take us to our mother? Please, can you take us? I'll take you out. You're the driver of this house, and you must take us now. Young adults, big allergy say nobody should leave this house. Okay, come. Let's go. Wato ainihin ku sabirbiɗa mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ku yi sharing ga sauran 'yan uwanku domin samun sabbin shirye-shiryenmu a gabda. Thank you.